kai sarkin dogare. A sarki fada. Tun daga can da hango ka sai ki karawa kace me ya faru ne? Oke kai ka manta da bikin da za a heƙa gagarumin bikin nan na Princess Edina Didi Azura kwatan matako. Wai har ya kusa? A 25 ga watan nan fa aka ce. Kai yau ka lissafa watan kwanan sa nawa? Inna to ka san me ya faru? A ni tafiya ma Allah. Ya haba ba Allah. Wai in riga ka zuwa. Ƙarya kake. Ai wannan giya to ka tafi. Saboda ai baka san manya-manyan da za su zo gurin bikin ba. Oke da waye. Ai akwai first lady wato matar shugaban kasa wato Ahmed Bola Tinubu. Kai hadda ita? Hadda ita. Bayan nan fa. Kana ji? Da kuma honorable wato Iman Suleiman Ibrahim. Minister of Women Affairs. Minister of Women Affairs. Ita ma za ta yi affairs a wurin kira. Za ta yi affairs. Sannan kuma kana ji? Akwai da Tamariya Mahmud. Ita ma za ta halarci wurin. Ita ma tana gurin. Kwarai kuwa. Sannan wai kai tun da kake ta azarbagun za ka tafi. Ka san matsayin da za a bata ne? Wanne matsayi ne don Allah? Princess Edina Didi Azura. Ai wannan kwatan matakon sunan wani sarauta ne a garinsu da aka bata. Ka san mukamin da aka bata yanzu? Ran 25 ga wannan watan za a naɗa to gimbiyar Wazobia. Ok, in na fuskance ka wato Hausa Igbo, Yoruba, kowa da kowa. Duka. Sannan kana ji na? Da kuma sauran yaranmu na Najeriya gabaki ɗaya ba hawa da kowa ba inda mace ce. Ina ƙara gaya ma. Ina ƙara jin ka sarkin fada. Idan ka ji an ce jirgin sama mai masoya da yawa ita ce Princess Edina Didi Azura. Da ka ji an ce hadiri malafar duniya sa gaban ka inda ka so ita ce Princess Edina Didi Azura. Idan ka ji an ce maka bangon sukari kowa ya jingine ka sai ya lasa ita ce Princess Edina Didi Azura. Kana ji na? Muna tuya muna manta da albasa. Kwarai kuwa. Saboda muna neman manta da wato ADC wato Sagir Adamu Lau. Ai na rike. Wato saboda tsabar jin daɗin zama da baiwa Allah nan da irin kyautatawa da take. Yace sarkin fada ka je ka kwakulo duk inda sarkin dogare yake. Wato a zo a gaya duniya fa irin taimakon da abun arzikin da wannan baiwa Allah take wa mata. Ai matan nan sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. To ka san me? Da yawa wasu ban san wai wanda kungiya ne take wannan taimakon ba. Wai wacce kungiya ce? Idan aka ce ma NCWS ka san me mini ɗinta? A'a faɗa mun. Su suke taimakon mata ɓangaren wato kyautata musu da kuma koya musu sana'o'i da ba su jari da sanya musu ƙwarin gwiwa da kuma koya musu kiwo. Da sarkin fada ni fa zan tafi ne kawai. Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙarya kake.